Madalla. Wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Yanzu ko bari mu nufi Nijar, inda maza na Fulanin Wadabi ke jan hankalin 'yan mata a wata gasar nuna kyau ta kaka da kakanni. Ga ƙarin bayani a wannan rahoton. Beji mai shekaru 22 da abokansa sun shafawa fuskokinsu farar ƙasa da ja da kuma mai ruwan rawaya. Yayin da suke kammala yin ado da wasu kayan kwalliya na suturarsu ta al'ada. Mazan suna shirin fafatawa ne a gasar nuna kyau ta gargajiya mai suna Gerawal, inda mata ke zaben wanda ya nasara. Ɗan takarar ɗan shekaru 22 Beji yana bayyana abin da ake bukata don samun nasara. Yanzu za mu je Gerawal don nuna kyawunmu. Gerawal gasa ce ta kyau. Dole namiji ya kasance dogo, mai dogayen hannuwa, sannan mai kyawun fuska. Bikin da ake gudanarwa duk shekara a Nijar ya hada da 'yan takara da ke yin rawa na tsawon sa'o'i ga matan da ke tantance cancantar mazar a matsayin masoya ko mazaje. A bana, Beji yana da ƙwarin gwiwa akan samun nasara. A wannan karan ina tsammani zan yi nasara saboda abokan takarata sun tsufa, lokacinsu ya wuce, ni kuwa matashi ne sosai kuma ina da kyau. Masu fafatawa a gasar suna yin rawar yake ta al'ada da nufin nuna kyawawan al'adunsu, suna kaɗa idanu, suna nuna haƙora, suna waƙa. Suna fatan jan hankalin matan da suke yin zaben don su lura da su. Kowace mace tana zaben saurayin da ya fi burge ta. Mata suna zaben maza ne saboda mace ce kawai za ta iya gane namiji mafi kyau, ɗan siriri mai kyawun idanu don aure. Mu ne mata da za mu zaɓi mazajenmu. A bana, Beji ya ƙare a matsayi na 5. Amma duk da haka, wata daga cikin matan masu yin zaɓen ta zaɓe shi don su kasance tare na wani lokaci don su fahimci juna.